so in muku maraba da lale zuwa wannan taron namu na Public Enlightenment Movement Phase 2 wanda muke nuna aikace-aikace na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu waɗanda yake yi wa arewacin Najeriya. Wani aikace-aikace da ake yi ana yin su ne domin arewa. Mu kuma a matsayinmu na waɗanda suka ɗauki gabarar cewar to duk inda ake irin wannan aikace-aikace sai mun je mun gani mun tabbatar kuma mun ɗauko bidiyo domin mu nuna al'ummarmu. Dalilin haka domin al'ummarmu su san a kowane ɓangare na arewacin Najeriya me ake musu. Sannan mutanenmu su yi godiya inda ake musu, inda ya kamata mu ƙara nema. Domin kamar yadda masu azancin zance suke cewa wai idan dambu ya yi yawa baya jin mai, amma wannan karan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo da mai yawan gaske ta yadda wannan dambun namu zai na so. A bisa wannan aiki da ake yi na Sokoto Badagir Super Highway kilomita 1068 ne. By 2 tun da express ne zai kama kusan kilomita 2136. Zai tashi daga Ilelar jihar Sokoto ya shiga jihar Kebbi, ya wuce jihar Niger, ya shiga jihar Kwara, ya wuce jihar Ogun, ya wuce Oyo, daga nan Ogun sannan ya fada jihar Lagos.